Umar Hashim sai na sauke shi daga kan wannan kujerar, na karɓi kayata kuma na dawo da shi kansa hannuna. To bakuwar malaman mu barka da zuwa. Barka dai. Ka gani mai kallo ai kowa in dai ya haska wannan fuska a duniya ba zai ce bai santa ba. Muna so ki dan yi wa masu kallon mu dan takaitaccen bayanin tarihinki ko yaya ne. To sunana Aisha Abdulrauf. Ni mazauniyar Jigawa ce amma ina zaune a Kano. Kuma ni ina cikin masana'antar Kano wacce aka fi sani da Hajiya Nafisa Izzasu. Tabbas. A yanzu ina shekara ta 23. Ka ce jarumar ta mai yau kusan ma sa'a ta ce zan ce yanzu muna ji ana Aisha Izzasu kuma wani ana cewa Aisha na jamu, ko za ki mana takaitacce a takaice a minti ɗaya za ki gaya mana me na jamu take nufi? Ainihin sunana dai Aisha. Na'am. A masana'antar Kano ne da kuma abokanan wanda muka yi makaranta tare da su. Su ne suke ce mini na jamu. To asalin sunan ba na jamu ba ne, na jamu Sahara ne. Na'am. Sunan kanwata ne na jamu. A lokacin ina bodin kawaye na, ina da kanwa na jamu Sahara, in aka zo da ita visiting irin sunan nata yana musu wahala, sai suke a ƙarshe ma sai suka mai da suna na irin antin na jamu, ƙarshe ma sai kawai suke ce mu na jamu haka. Yawwa. Har na fito da na jamun ma, amma kanwata ne ubanmu ɗaya da ita. Allah sarki. Har masana'anta ta. To yanzu Hajiya Aisha ko in ce Hajiya Nafisa Izzasu ko? Mun ji yanzu kimanin shekarar ki nawa kenan a wannan masana'anta ta Kano da ake dama da ke? To ina ga shekara 3 kenan. Shekara 3. Ka ce muna kyauta zaton kin shigo a jerin fitattun manyan jarumai kuma masu sa'a masana'antar Kano. Hajiya Aisha ko kuma jama'a za su fi gane Hajiya Nafisa. Yanzu ka kowa in yana shiga harkar fim yana dan samun wani kalubale, kama daga gida, abokanansa, kawayensa da dai sauran dangi da yan uwa da abokanan arziki. To yanzu ke ba wani kalubale ko tsaiko ko tisgado da kika samu game da shigar fara harkar fim ɗinki? Ai duk wanda kaga ya ci gaba a rayuwa dole sai dai samu kalubale. Gaskiya ne. Ko yaya ne inda kaga mutum ya ci gaba a rayuwarsa sai dai samu kalubale. Shi dai harkar fim abu ne mai wuya, wanda da wuya a ce daga farawanka iyayenka, yan uwanka da duk wanda kake tare da su sun karbe shi. Abu ne mai wuya. To idan har su daga baya sun gane cewa kaddara ce Allah ya rubuta, wato sai ga wasu iyayen sai kawo wasu yi ma mutum addu'a. To na samu irin wannan kalubalen kafin dai abin nan, amma kuma daga baya sai na suka amince har na kai wannan matsayin. Shi dama dole in dai harkar fim ce, kan ka kai irin wannan matsayin da nake kai sai ka samu matsala, ko ba a cikin gidanku ba ko a danginku ne sai ka zama bare. Dole ne. Gaskiya ne. Dan har ma hakan bata faru ba ma, duk sana'ar da ka shiga ka saka baka samu kalubale ba to kama bata kawai. Gaskiya ne Hajiya Nafisa. Ke ma kina nufin kin samu irin kalubalen da ragowar jarumai suke samu? Duk na samu. To naga kamar kungiyar masana'antar Kano akwai zaki da in jaruma ta zo ta ce ta hannun wani ta fara shiga harkar fim, in jarumi ya zo zaki ji ya ce ta hannun wani. Shin zaki masu kallon mu dan takaitaccen ta hannun wanda kika fara harkar masana'antar Kano? Wallahi ne dai ban so ga hannun wanda na fara fim ba, saboda ni hasali ma ban taba tunanin cewar ko da lokacin da na faɗo kawaye ne da ni yan fim, ba wai fim din ni na so ne ba, saboda lokacin da aka fara hasken kyamara ni ban ma taɓa tunanin zan yi fim ba gaskiya, saboda ina wani guri ne, ina da wani friend director ne, wani director Buhari yana nan bai kai ka ba har yanzu. To irin friend ina ne a Facebook nake tare da shi. To na je na shigo Kano a lokacin da yake ni ruwa biyu ce, mahaifina yana Kano yana Jigawa, mama na a Jigawa,
abokanan zamanta guda biyu kuma a nan Kano. Kaga ruwa biyu ne yawwa. To sai ya zamana da na zo nan sai muka yi waya da shi sai yake ce mini ina na ce ga inda nake na gida, ya zo shi irin sai ce raka shi wani guri suna shooting. Friend ina ne a Facebook muka haɗu, sai na yi a lokacin sai na ce bari mu je ma na ga yadda ake. Wallahi na je irin ana jiran yarinyar da za a yi wani waka da shi, wai menene bureka waye BSD da bureka sunan waka something dai na manta. To kawai ina zuwa ana jiran yarinya baya ba, kawai sai ba har sai ce me yake da Allah can shigo ki, kamar wanda ya mun fa asiri daga gidan mu fa. Wannan tarihi ne wanda ko a BBC ban taba ba da wannan labarin ba. Ban taba ba da shi ba gaskiya. Sai na shiga kawai aka yi da ni waka. To har na tafi gida ina zulumin yadda wannan wakar za ta fita. Kina tsoron gida? Kuma na kasa yi ma Buharin magana. To daga baya dai wakar bata fita ba, har dai irin nake shiga cikin yan fim din ma muke mu'amala da su a hankali. To har kawai gaba ɗaya ma waka ta zo ta fita a gida, aka yi ta surutai ana irin ba a kyauta ba kaza. Ƙarshe ma sai gani a cikin yan fim ɗin tsindin kuma suka karɓi ƙaddara kuma. Gaskiya ne. Hajiya Nafisa Izzasu. To ka yanzu zaki dan iya takaice kamar adadin fina-finai nawa kika kuma da wanne fim kika fara yin a masana'antar Kannywood kenan? Ni da waƙoƙi na fara. Don gaskiya a masana'antar Kannywood wanda zan iya cewa ya fara promoting ɗin fuska ta shi ne Tijjani Gandu. Mawaƙin siyasan nan kenan. Alhamdulillah kwankwaso. Ni kuma kwankwaso na kamun komai. Saboda shi ne oga, don har yanzu ina mutunta shi a matsayin ogana, har yanzu mai gidana ne shi. Saboda a waƙarsa ce ta ba mu fara don mu daina ba kuma ba ita ba mu fara don mu daina ba ko? Na manta sautin da yawa waƙar Tijjani Gandun yawa da ita aka san da gaskiya. To daga nan sai na fara waƙa haka 'yan kaɗan daga ciki, daga bisani kuma sai na yi wani fim da ni da Ado Gwanja ne, direba makaho wanda kwakwatawa shine ya abu da shine wani babban fim da zan ci a lokacin na fara. Da kuma tsoron tsoro wanda na fito a jana na yi ciki, daga ran da aka kai ni na yi ciki kuma na haife shi a ranar kuma ya girma a ranar ya fara tafiya. Amma dai wanda ya fara promoting fuska na Tijjani Gandu, don a waƙoƙinsa aka fara sani na. Gaskiya ne. Daga baya tukunna duk wani fim da nayi tukunna ya zo. To yanzu za ki iya gaya mana fim din da ya zama miki zakaran gwajin dafi a jerin fina-finai musamman na wannan zamani na series mai dogon zango? To kai ai wannan tambayar ma ai bai kamata in baka amsa ba. Da kai ka sani wanda zai kalla yanzu ya san me zan ce. Ba sai na zana ina bara amsa tun da sunana ma ya canza daga yanda yake ya koma sunan fim din. Ai an ce wai duk daɗin labari bai yi kamar gani ba, kuma gani da ida maganin tambaya, waka a bakin mai ita tafi daɗi. To kowa dai ya sani Izzasu gaskiya shine yanzu fim din da yake abin dina, sai kuma akwai sababbi suna nan fitowa. Barkatai din fa kenan. Shine aka ce a jira zuwan mu in ji wani mawaƙi. Gaskiya to kun gani masoyan Aisha na jamu sai ku jira akwai sababbin fina-finai. Hajiya Nafisa Izzasu. Ko? Tunda mutane ma za su fi sanin wannan sunan Hajiya Nafisa Izzasu. Ya kike da ɗumbin masoya, wasu sun ga kina irin acting na Igza a cikin fim sai su ringa ganin kamar a waje ma ra'il aina haka kike, wata ta ce ma kina da wulakanci, wani ya ce to ya za ki fahimtar da masu kallon cewa ke ba irin wannan kallon da ake miki haka kike ba? To ai kowa ya sani in dai a fim ne akwai rol din da kawai ka cancanta ne a ɗauka a baka, ko akwai wanda kuma akwai dai rol din da an kalla kawai an san wane ya cancanta a bashi wannan rol din. Dan ni zan iya cewa ma ba ma cancanta ta ce yasa ba, kawai da an gwada ni ne kuma sai aka ga nayi sai na abin nan. To tun daga episode 1 fim din Izzasu gashi yanzu ana wajen kashi na 80 ko 79, yanzu zaki iya tuna wani sin da ya burge ki ko kuma kika fi jin daɗin sa a lokacin da kike yin sa?
akwai, amma ya so ya dan kwanta min dan kamar a ƙarshen nan ne ma. To yanzu akwai wani abu da muka gani cikin fim ɗin Izzar Su, lokacin da Hajara ta yi yunkuri ta ga sai ta raba ki da babban ma'aikata, a lokacin da Matawalle ya zo ya gane ya bambance aya da tsakuwa, lokacin da jama'a daga lokacin suke cewa ma kike cewa kin tashi daga Hajiya Izza kin koma Hajiya Samtin wannan, to ya kika ji wannan gurin lokacin da kika fara wannan kukan da kake har Izzar taki ko jama'ar taki, dan Allah ya kika ji a zuciyarki a wannan lokacin? Ga wanda dai ya san fim ne ya san dai kawai acting ne ba wannan ba, amma ga wanda masoya na suna so na san za su ji abun ba daɗi ko a lokacin nake wannan furucin kuma nake abin nan, ni kaina sai da na tuno a lokacin wanda suke daman san Izzata za su ji ba daɗi, wanda kuma daman suka tsanan su ga waye a lokacin za su yi rawar su yi su tsalle su sha ruwa a ƙasa. Gaskiya ne. To yanzu Hajiya Nafisa a gurguje tunda ba yanayin lokaci ga lokaci na yana hararen mu. Yanzu masu kallo da sauraro kuma masoyanki da ma na duniya baki idan yanzu kin wuce a ce Najeriya kamar Turkiya ina ne duk dai gashi nan zaki gani, dan yanzu ta kai ta kawo wannan fuskar a YouTube ma ba boyayya bace ba, har wasu na amfani da ita domin samun damar cin abincin su. Gaskiya kuwa wasu amma fa ba sa kyauta mana, ko da suke mana sharri. Yawwa to ya kamata dan Allah su daina, kamar yanzu ne ai da ka zo yanzu na baka lokaci na baka time gashi ka zo ka abin nan, idan irin wannan suke so za su iya tuntubar mu ai, ko za su iya zuwa inda muke, ba sai sun kirkirarren labarin da zai bata mana suna ko ya taba mana kimar mu ko wani abu ba, bai kamata ba. Gaskiya ne haka, jan hankali da YouTubers kenan. To yanzu Aisha na jamu daga wannan sai kiwa masu kallon ki fatan alheri, amma muna so ki dan taba mana irin Izza. Ko yaya? A'a ai jaruma kin santa, ko da wani lokaci za ta iya hawa karakta. Ki dan gwada mana Izza ko kuma wata magana da kika gaya Umar Hashim a cikin shirin fim ɗin Izzar Su, kaɗan daga ciki a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina zaton cewa Matawalle ya ce na koma gida na zauna ko? To amma kai kana ma'aikatar a asibiti ko? In dai har ina cikin wannan duniya, Umar Hashim sai na sauke shi daga kan wannan kujerar, na karɓi kayata kuma na dawo da shi kansa hannuna. Gaskiya a yi haƙuri wannan kawai dai na yi ne a bisa ba inda zai tuna ta fara mu da ba a mutum nake ba. Da yawar masoyanki ma suna cewa wannan kallon da kike yi shi yake yawan ƙara ja miki yawan masoya, ko za ki dan gwada mana yanayin yadda kike dan kallon ki da yanayin yadda kike sauya launi lokaci kankani? Wasu suna min sharri da shaye-shaye ne. Ni ba na shan komai wanda dai kwaya wani abu da zai sa in sha idan in bugu in yi wani karakta ko waye, idan har ina irin wannan to ai abin da kuke so ba zai yi ba ko? Gaskiya ne. Saboda in dai har zan mutum za a bashi abin maye ya sha ya bugu to ai dialogue ma ba zai zauna mai ba. Gaskiya ne. Abu na biyu kuma dama can halitta ta ce. To amma aka ce in kana da kyau ka kara da wanka. Halitta ta ce a haka, amma kuma ina karawa idan ina action. Kamar dai yanzu kai ne ga kan kaka a ga zaune, normal ka ga yanzu ai muna magana da kai haka. To idan ina so rikide yanzu ko ba acting ba, ina so in ka min laifi ka shiga hankalinka. Ni kai na kin razana ni. Tofa mai kallo. Kaga kallon manya ba daɗi ko? To shi kenan daga ƙarshe a gurguje yi wa masoyanki fatan alheri. Da masoyan da maƙiya da masu sa da wanda ba sa son Hajiya Nafisa da wanda suke son na da dukkan ku gaba ɗaya I love you all. Ina son ku kuma Allah ya ƙara barin ƙauna. Ku ci gaba da kallon tashar mu wato Bakori TV don kallon Izzar Su da sababbin shirye-shiryen mu da zamu zo muku da su. Na gode sosai da kaunar da kuke mun, waɗanda suke mun kallon ciwar ga yanayin da nake, da Allah ku daina saboda ba haka nake ba.
yadda kun zo za mu zauna mai fara-fara. Ni hasali ma ka san China? China dai can China dai inda ake cin kwaɗi. Wani a'a. China. To sai kin mana bayani. Su wanda yanzu nake bayani sun san me China. To kana neman China ma ka same ni ka gama. Saboda izza ta sai an ce mun action. Ni hasali ma idan ina ma acting Allah nake in ji an dan bani space na dan mintuna dan yi calikanci na. Yawwa. Ba haka da kyau. Cali ke. Kai ma kanka ka sai. To Malama Hajiya Aisha na zo kuna bin fatan alheri.